ai mutumi na ina gaya ma ko 2027 din nan ko wallahi ba Tinubu ba kayansa. Allah mun nan he mun yi rugurugu da ita wallahi. Kaga in na samu takardar zaben nan na rinka daddangule ta wallahi mun yi fata-fata da saman nan. Kace da ku za ka da Tinubu ke. Mana. Kai to kai da ka zo ka dame ni kana ta mun sutan za ku ka da Tinubu kana da katin zabe. Lafa. Kana da takardar zabe. Ya kake haka. Ina tambaye ka kana da takardar zabe. Babu katin zaben? Aka kula ku zo ku addabi gari za ku kada Tinubu ba ka da katin zabe ta ya Tinubu zai kadi ba katin zabe. Yanzu kana nufin yadda katin zabe za mu kada yi. Je ma aka je kawai baka hannu za ka dangwala. Kai yanzu Tinubu yana da damar da zai kore ka daga Najeriya. Sai ku ringa lissafin dokin rana. Ne katin zabe za mu kada Tinubu. Kai to ai dolan ka kayo katin zabe. Ya abkin surute za ku kada Tinubu ni yanzu gashi ta zo ka bata min rai. Dole ma gida yan tafi in kwanta. Haba zama da irin ku ai bala'i haba ko za ka ara min naka yadda dangwala ya dama da ranar zabe. Kai ya ga kaga ana yi a kowace gasa ka je kai naka man